بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna mika godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yau muna Lahadi 12 ga watan Jumadal Ula. Hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam na shekara 1437. Wanda bata zo daidai ba da 21 ga watan February ya 2016. Idan ba mun manta ba, muna cikin suratul Taha. Mun tsaya kan aya ta 39, haka ne ko? Na'am. Haka ne? Zamu tashi kan aya ta 40 kenan insha Allah ta'ala. Da fata abun da zamu fadi da na zamu saurara, Allah ya sa su amfane mu duniya da lahira. Bismillah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله، فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن، وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا، فلبثت سنين في أهل مدين ثم جئت على قدر يا موسى. واصطنعتك لنفسي، اذهب أنت وأخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري. Allah subhanahu wataala yana tona wa annabi Musa irin ni'imomin da ya masa, kamar yadda ya fara lissafawa ta wannan yadda aka mahaifinsa wahayi ta jefa cikin ta sa shi a kwati ta jefa shi a cikin ruwa. Fir'aun na zai dauke shi kuma zai mai mai alaƙaƙai. Ina ba ta fahimci wannan ni'imomin da Allah ya masa tun yana yaro har ya girma. Shine Allah ya ce istamshi uktuka, ka tuna lokacin da yar uwarka yasa ce yana da yar uwa kamar yake dan Annabi Harun. Malaman tafsiri da ba suna cewa sunanta Maryam, Allahu a'lam. Don babu nassin Qur'ani da yanzu sunanta ko ne hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ina mata fice wannan Qur'ani da ya ce yar uwarsa. Me sunanta? Me sunanta da akwai fa'ida da Qur'ani ya ga mana. Ina mata fice wannan. To ainihin sai take tafiya. Fataqulu, sai take cewa hal adullukum ala man yaqtuluh. Bana shiryar da ku na nuna muku wanda zai ainin rene shi ba. Allah ce faraja anaka ila ummika, sai muka maida ka wajen mahaifiyarka kai ta karra ainuha domin ta samu farin ciki, wala ta hazan, kada ta yi bakin ciki. Wa qatalta nafsan, ka tuna lokacin da kai kisan kai, fanajjaynaka min al-gham, muka kubutar da kai daga bakin ciki da damuwa. Wa fatannaka futuna, muka jarraba ka jarraba masu yawa. فلبثت سنين في اهل مدين, كزونا يوم شكرو da dama shi mutanen Madian. Thumma ji'ta ala qadari ya Musa, sa'annan bisa kaddara ka taho ya kai Musa. Lokacin da mahaifinsa ta jefa shi a ruwa, hankalinta sai tashi. In kadar la tubdi bihi lawla an rabadna ala qalbiha, Allah ce sura kadan ta bayyana cewa kai wancan fadan na ne, inda ba dan mun dore zuciyarta da imani ba. An fahimci nan karatu? Allah ya kara dore zuciyarmu da imani, amin. Amma duk da haka, kamar yadda surat kasar ki bada labari, wa qala li ukhti qussi fa basarat bihi an junubin wa hum la yash'urun, sai ta ce wa yawar annabi Musa din cewa ki bi bayan sa. An fahimci nan karatu? Shine ma'ana ku sai kenan. Ki yi bayan sa. Ki ga shin ya za a dauke shi, ya za a yi da shi, ya za a yi da shi. Aka samu labarin cewa Fir'auna ya tsinci daya a cikin teku.
daura annabi Musa ta zo tana lekawa amma an junubin daga nesa wahum la yash'urun su ba san cewa ai wace bace ba kuma su ma sun cewa kallon su take yi ba ka san duk duniya yi tafaki ba wanda iya kai kai mace iya kallo wannan babu khilafa tsakanin malamai kana da gaske shi namiji gaula ne wajen kallo shi kore ido zai ya saki baki ya saki hanci duk ya saki komai a bayan mace da zaka leka ka sau daya tsaf ta kalli komai da komai kuma sai ta kuma ba ita dai ba saboda haka sai ta dinga kallon sa daga nesa ba su ma sani ba in ji Allah subhanahu wataala to sai aka haramta masa wa haramna alaihi maradah sai aka haramta masa duk wanda aka dauko ta bashi nono bai karba haramta din nan ana cewa sa kadariyan ba shar'iyyan ba Allah ne ya hana shi ina ba rabu shi wannan to shikenan ita ƴan wadda ta zo shine Allah ce istamshi ukhtuka lokacin da ƴan wadda take tafiya haka nan ta ga abin da ke faruwa sai ta matso fatakur su take ce musu hal adullukum ala man yaqfulu bana shiryar da ku ba ga wanda zai ainin shayar da shi ya rene shi ba matsala kasa su cewa tai hal adullukum ala ahli baitin yaqfulunahu lakum wa hum lahu nasihun bana nuna muku an su mutanen wani gida ba wanda za su hada hannu da mai gidan da matar gidan su tarbiyace shi kuma za su kyautata mai Abdullahi da ba su ce fadin da dai cewa wahum lahu nasihun nan nan sai ja mata matsala ashe da ku rike ta da kyau ta san wannan yaron kenan in baki san shi ba yayi ka san cewa za su rike shi da kyau me alaka su da shi za su rike shi da kyau sai ta ce a ai dama bayanin da akwai shine za su rike shi da kyau ne don su farantawa yin labo rai a farantawa yin labo rai shi yasa suna girma yin labo kaje to shikenan wannan Allah masa albarka an fahimci wannan karatu shikenan sai aka ce to a ji a kira matar wadda ainin za ta shahada shi mafi annabi Musa din ce yawwa annabi Musa ta shiga gaba dogara na biye da ita aka zo har gidan aka kira ta Allah wai na kiran ki ta tashi ta tafi to yaro ne an ce za ku iya rene shi kwarai da gaske to ba shi nono mu gane ta ba shi ansa sai matar Fir'auna din ka san da aka tsince shi cewa zai kashe shi ai sai ce la taqtulhu ko asayin fa'ana aw nattakhidhu waladan kada ka kashe shi ta yi zai mana amfani ko mu rige shi da tace a wannan mata mai albarka ce ke kin samu wurin zama ba komawa gida tunda dai yaron na kabon nonon ki ba matsala kin shiga gidan mulki gidan sarauta tace a ina da miji na da yaya yaron mai miji na da yaya an tare nan wurin in dai ba za a barin ce da yaron nan ba kwashi langu sha ya hakuri me matsala ciki nawa za a biya ki a wata nawa za a biya ki a shekara ta fadi aka linka mata kudi shi yasa abin da kake bukata tsakaninka da Allah Allah ya ce kayi kayi me zai biyo baya ba ruwanka an fahimci wannan Allah ba zai kusa ka aiki ba kuma kai da dama ba za a yi haka ba shikenan yanzu aka bata kyautuka na kudi da kayan sawa da waye da waye kuma aka yadda ta dawo da danta gida tana shaye da shi aka ni kwance kuma ana biyan ta tana jin kaya an fahimci wannan shine Allah ya ce faraja'anaka ila ummik muka maida ka wajen mahaifiyarka sai ta karra ainuha domin ta samu farin ciki wala tahzan kada ta yi bakin ciki an fahimci wannan ko ta samu farin ciki na cewa danta ya dawo gare ta ko ba bakin ciki na cewa ta rasa danta sunan kasar shi ayi faradna ila ummihi kai ta karra ainuha menene wala tahzan wa li ta'lam anna wa'dallahi haqq ya bada fa'ida ta uku a can dan ta san cewa alƙawarin Allah gaskiya ne ba ya ce inna raduhu ilayki ba wa ja'iluhu minal mursalin to za a cika mata alƙawarin an fahimci wannan karatu shikenan Allah ya ce muma wannan ni'ima din wa qatatta nafsan har ila yau kuma ka kashe rai dukan mun san wajen rabon fada sai ya kashe mutum ko fa najjaynaka minal gham muka ce ce ka ga nin bagin ciki cewa kai kisan kai dan bai ni ya kashe shi ba fa kada Musa fa kada alai ba shi ya kashe shi ba
shi annabi Musa mutum ne mai karfi, giant ne, mutum ne ga karfa, ga dogo ga jiki. An fashe wannan karatu? So nushi ɗaya ne, one blow seven die, ɗaya da ke sha nan nan dan nushi ɗaya ne kamar lansa ya faɗi sai ya mutu. Sai annabi Musa ya damu, na ba ta fahimci wannan, Allah ce da muka ce cika daga wannan bakin cikin, wa fatannaka futuna, kai Musa mun jarrabe ka jarrabawa da yawa, kuma duk wannan jarrabawar dan ka kai wannan matsayin ne na yanzu. Na ba ta fahimci wannan, duk wanda zai ci nasara a rayuwa sai Allah ya jarrabe shi. Idan ka haƙura da jarrabawan Allah, Allah sai baka ɗaukaka. In baka haƙura ba, kamar yadda manzon Allah ya faɗa a cikin hadisi, duk wanda bai haƙura da ƙaddaren Allah ba ya hushi, to zai samu hushin Allah kuma zai ci mana sana'a ba. An fahimci wannan karatu? Ku dubi annabi Yusuf, duk wahalar duniya sai da ya ci ta, ƙarshe sai zaman domin ne prime minister, kashe shi ne kai baya ba, an jefa shi cikin rijiya, an saida shi a bawa, an sa shi kurkuku, an nemi a yi zina da shi, an yi wane ne, an yi wane ne, amma da ya haƙuri fa sai ɗaukaka. So yana ana koya mana darussa ne cewa a rayuwa akwai jarrabawa. Idan Allah ya jarrabe ka, ka imani, ka gyara inda ke buƙatar gyara, a ci gaba, ba kan ka faro ba. Ina ba ta fahimci wannan. Allah ya ce fatannaka futuna, mun jarrabe ka jarrabawa da yawa. Falabitha sinina fi ahli madyan, ka je ka zauna tsawon shekaru a cikin mutanen madyan. Shekara nawa ya yi a madyan? Na'am, shekara goma, tun da an ce shekara takwas, amma ya goma ma dai ba laifi. Wa ma uridu an ashqa alayka satajiduni insha Allah minas salihin. Wa asma lamta sinina ta shekara 28 ya yi a garin madyan, amma dai abin da nassin qur'ani ya nuna dai shekara goma yi. An fice wannan karatu? Thumma ji'ita ala qadarin ya Musa, sannan sai ka taho bisa kaddara ya Musa. Kaddara ce, in ba kaddara ba, a yi ran da zai bar Misra. Qur'ani ce ya fakharaja min khaifan yataraqqab, fitayi a tsorace, yana ganin kuma za a kama shi. To yanzu ya ce dawo, kaddara ce shi, ta ce thumma ji'ita ala qadarin ya Musa, kaddara ce ta sa ya kwaso iyalinsa da dabbobinsa kuma ya kamo hanya. Kuma ya san Misr ɗin nan dai kam ba alkhairi ke jiransa can ba, amma tun da kaddara ce to sai ya fito. Shi ne Allah ke gaya masa, kaddara ce ta fito kai ta mu baka annabta, domin rayuwar ta ba ta kuma ce ba tamu ce, kuma ka tsara ta. Kisa ka je ce wastana'atuka li nafsi, dama ka ji Musa ni fa na tarbiyance ka domin amfanin kaina, li nafsi domin amfanin kaina, ma'ana duka addini na aiki. Shi sa duk abubuwan da aka yi din nan ni na tsara maka nan, shi ne wastana a tuka li nafsi, domin kalmomin cikin wanda zai amfani da su wajen wa addinin Allah aiki. Annabi Musa sama daraja, kuma sama daraja ba yau a ce kai ne Allah ke amfani da kai wajen wa addinin shi aiki, a ka ci riba, ka ci riba, sai dai fatan cika da imani kuma. Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Allah ya ce idha hab anta wa akhuka bi ayati, je ka da kai da ɗan uwan naka ku ce da ayoyina. Ayoyi guda nawa? Guda tara. Wala taniya fi dhikri, amma kada ku yi sake wajen yawan ambatuna. An fahimci wannan karatu? Kada a yi sake wajen yawan ambatuna, ambatun Allah ke sa ci nasara a rayuwa. Idza laqaytum fi'atan fathbutu minni waskurullaha kathira la'allakum tuflihun. Haka Allah ya gaya manzon Allah da sahabbansa, in kuka haɗu da jama'an kafirai ku tabbata, amma ku yi wata ambatan Allah don ku samu nasara, domin ba ku kai su makame ba, ba ku kai su yawa ba, ambatan Allah shi zai ba ku nasara. Ina fata fahimci wannan. Sai ya ce ya allazina amanu zkurullaha dhikran kathira wa sabbihu bukratan wa asila, ku ambaci Allah ambato mai yawa. Matsalar da ake samu shine mutane su kasa fahimta, hawa su ce suke yayi, wasu ba su son zikiri, wo an ce ba su kodake yanzu an daina yayin wannan, yanzu ce aka yi ba a son annabi. In ka ce mai to aka ba su annabi, ya ce ba su mauludi, wanda mai mauludi bai san annabi, ce kai kai ka ɓaro ta, ka ɓaro ke sai. Idan duk wanda bai mauludi bai san annabi, abubakar ma bai san annabi kenan? Na'am, a aka karatu yake ai, tunda duk wanda bai mauludi bai san annabi, to abubakar ma tabbas bai san annabi kenan, zai mai taɓa yi wa. Umar ma bai san annabi, Usman ma bai san annabi, Aliyu ma bai san, kai har duk sai mamali ba su annabi kenan. A ba ka ke nigi, wato ya ke nigi, in dai su ba su yi mauludi ba kuma suna son annabi, to wanda ma bai mauludi ya zo, to shi ma yana son annabin.
na na mu jinna karatu kuma da aka tafi ce to maulidin farin la nace baban la sunna ce wanda gida mai ha to ya kuma wanda gida mai yi kuma zai zama to kuma alamar san annabi shi san annabi ganin dama ne ko farin la ne kul in kuntum tuhibbuna allah kace in kuna san allah to ku bi ni ashe san manna Allah din farilla ne ba mu gane sunna ci ko mustahabi ko inda ga dama ko kuma cin gaban zamani ne bane gaban za duk ta taso ba inda alama ce ta san annabi yin maulidi to farilla ce to in ku farilla ce tana bukata aya da hadisi ko da a halari kuma samu dan babi haka nan na farillan maulidi da sunnonin maulidi da mustahabban sa ina fata mun ci wannan Allah ya sauke Allah ya ce idha hab anta wa akhuk bi ayati wa la tanya fi dhikri so ba wani hana ya dhikri jama dhikri abun yi ne qur'ani ne ce ya dhikri amma dhikri ibada ne to ba yin ibada idan ka ga dama sai yadda Allah ya ce ayi yanzu ba salmu mu ga muke yanzu ma raka na muke me zama mu hulu ba dan ba samu ba to ne ta ce ibada da zaka tashi da gangan ka ya hudu to ba da ukun da wanda ka kara duba so dan ba sa ka ba so wannan shekara da nake fahimta a cikin addini ba wai kake tunanin to ai abu kaza ina ganin ya cancanta ba inda ko lokaci to da su kuma ba za ka addinin ba na ba mutane wannan misalin da sallar asubahi da sallar azhar asubahi raka'a nawa ake yi azhar raka'a nawa ake to da lokacin da ake yin sallar asuba da lokacin da ake sallar azhar wani lokaci ne kafi samun dama sosai asuba ko amma abin da kake yi lokacin ko kana da lokaci sosai lokacin to me yasa ita aka batta biyu sai inda lokacin da kake hidima kuma aka ci hudu da ai a inda tunaninka da hankalinka ne tunda ba abin da ake yi da asuba sai a kai hudun asuba tunda kuma da rana ana cin kasa na office sai a dawo da biyu da rana tamam abin ba kokolwa bane ba tunaninka bane ba ganin kyonka bane ba sai da Allah ya sharanta shine addini an fa jannan karatu Allah ya samu dace saka ba wanda ya hana zikiri amma Allah da yace zikiri ya bada mu ne yadda za a zikiri uzkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa dun aljahri menene salatukum gafilin shikenan Allah ka samu dace sai Allah ya ce me idhaba ila fir'auna innahu tagha faqula قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى قال لا تخافا إنني معكما Allah subhanahu wa ta'ala bayan da yace izhab jeka da lafazin mufarraj kuma kai fadi da zuma jeka da kai da dan uwanka nan kuma sai ce izhaba fute ku biyu an fahimci wannan domin a lokacin da yake magana da su biyu yake ko da mutum ɗaya ne kawai umarnin farko kenan cewa to kai ne muka tura amma dan uwanka ya taimake ka to idan ka je ku te tare izhaba ba kake za ka je ne ba sai ka gama ka dawo shi kuma da wanka tafi ana karanta su gaba ɗaya su tafi tana ce izhaba ku te tare ila fir'auna zuwa fir'auna innahu tagha fir'auna ya girman kai ya wuce ka'ida at-tughyan al-arabi na nufin al-mujawazat al-had mutun ya ketar iyaka an fahimci wannan tana ce inna lamma tagha al-ma'u hammanakum bil jariya lokacin da ruwa ya ketar haddin da aka saba tagha al-ma'u an fahimci wannan to fir'aun nan ya girman kai har ma ya kai ga yana cewa ana rabbukumul a'ala ni ne mahallicin ku mafi daukaka har wani yake cewa ma alimtu lakum min ilahin ghairi ni ma san fa kuna da wani abun bauta ban ba ni ba har yace annabi Musa la in takhasta ilahan ghairi la aj'al annakum min al-musjidin in ka riki wani Allah ba ni ba sai na san daure ka wace daga ce ta kai wannan na'am babu kisa malamai suke tufaki tun da ake kafiri ba taɓa irin fara'una ba ba taɓa yi ba tun da shi ran da ta kai mai makaro ai kibiya ya harba sama ya harba kibiya sama wani zai kashe Allah Musa kuma da yake
فلما زاغوا زاغ الله قلوبهم نوليه ما تولى yana harba kibiya kuma sai ta dawo da jini kibiya ta dawo da jini banza sai dinga murna ya kashe Allah Musa ko duk Allah ya kiyale shi duk Allah sake hakuri ne wala kai ta shigin taka kasai daga kallonka dan ya sa ya baka gagare shi ba ai an kaje ra to ya zama idowa ne to ya gagare ne to shi Allah ba wanda ya gagare shi shi zasu kai ta shigin taka kawai sai kyale ka ka dai zo danginka da kansu za su kawo ka lada waje duran da kace gagarin gudu ba dole aka kaba gari ba su za su ma wanka su ma alkafa ne aka kace to Allah gashi su baka da shi su tawo gida to ta faru ta kare Allah subhanahu wa ta'ala ce faqula lahu qawlan layyinan ku gaya mashi zance mai taushi Allahu akbar la'allahu yatadhakkar aw yakhsha ko zai wa'azantu ko kuma ya samu ji tsoron Allah wato in kana son ka kwatanta rahmar Allah bai kwatanta da komai ka dubi iskatin bara nake yi amma sai Allah ya ce da ga magana mai kaushi fa qula law qala li a ga magana mai taushi dan me Allah bai san fara'an bai san musulunta ba ya sani da a karantar da mu ne usulubin da'awa sanan yake kira ɗan uwana ɗaliban ilimi da malaman mu ji tsoron Allah wa'azi ba cin mutunci bane ba ba dai ka kama su mutane da tozo ta su bane ba a'a wa'azi kokari ne na a shiryar da mutane me yake cewa wa'azi ne da lamshi al-mau'iza shine zance mai taushi wanda zai sa zuciyar mutum ta yi taushi yabi Allah amma mun da ke kasan nan babu karatu duk malamin da ke baro za ci haba ne ina son wani bai da tsoro kuma ba rusa yake da hauka to ka hauka kana kama sunayen mutane kana tsitsi ne musu tun kana tsini da kafirai za ka dauka tsini da musulmi ai manna Allah sallallahu alaihi wasallam wani irin shigantaka da kafirai ba su mai ba waye ka ji an baci sunan shi cin kwara da cin kafirai nan ba Abu Lahayi ba ko shi ga ne kafirin da Abu Lahabi da Abu Jahal wani wani ta'addanci a musulunci Abu Jahal amma kaji sunan shi Qur'ani ba hadafin musulunci ne kama sunayen mutane ba aiki ake fadi shi ba Abu Lahab abin da yasa ka baci sunan sa ya tabo wanda ba tabawa ne manna Allah shi sa Allah ya rama mai kuma ka tsaka gani tsakanin kafiri da munafiki ba bi shari'i ne wani irin bala'i ne munafiki ba sai manna Allah Madina ba amma ka ji sunan kodai cikin sashin Qur'ani duk Qur'ani babu surar da ta tona asirin munafikai kamar surar Tauba amma ba ji sunan kowa cikin su ba sai da cewa minhum man yalmizuka bis sadaqa wa minhum man ahada Allah wa minhum alladhina yu'dhuna an-nabiyya aiki ake fadi wannan shine wa'azi amma kama sunan mutane a tsitsi ne abinda ke sa malaman su yi wannan suna biye wa jahilai dan kana tsitsi ne sanin ma kambara kamar da yake kai ne sarkin mahaukata sai ka ƙara sama ki ya musu gista malam Allah kiyaye ka sai su kai ka su baro alƙiyama sai Allah ce to ni na saka aikin wannan aikin ban saka ba kada ku manta ba nan fa mutum ya shagi a rashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka mai haddi ya ƙara shan ya ƙara mai haddi ya ƙara shan ya ka mai haddi wa an sabbi ga Allah tsine ma manzon ce a ku dinga tsine mai innahu yuhibbullahi wa rasuluhu yana son Allah da manzon Allah ka dan yawa dan yaso uku ana kawo shaman ce yana son Allah da manzon Allah kada tsine min sadaka daliban ilimi ne Allah mu canza salo kafa canan karatu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba tashi ya kama sunaye mutane yana ta tsitsi ne su ba ko yana zagin su ko yana cin mutuncin masu mutunci ko da yake yanzu zo da wata salo a duniya akwai ta kaida shedaniya da suka zo da shi yanzu wai halif tu uraf halif tu uraf wai kana son ka shahara to sai ka samu babban malami a garin ku sai ka sauke shi ta kowa sai ji sunan ka ai ce wai Allah ce akwai karatu shikenan ka shahara wannan kaida ce shedaniya kamar yanzu mutum kai sai ka masu malam Jafar sai zazzage shi
ko yace bai san mandigi ba an gane ko ko yace to yana da matsala ba wajen sarfu sarfa ya ga san qur'ani ba dai kaga sarfu akwai matsala tare da shi to akai da jira cha wannan wani malami ne ya ci malama ne kaga ya ci karatu abinda har malamin Jafar ma yana ci gyara kana kaida suke fara yi take nan a duniya yau kaida kuma shedaniya bai cin addini ka soki wani dan asan ka addini musulunci kaga dai fir'auna ba ta bayar kafiri irin su amma nan Allah ya ce ulalahu qawlan layyinan ku ga mai zance mai taushi in ka ga mutum zance mai zafi tun zara shi zaka yi kaddara ka kama sunu mutum ka wulakanta shi ka ci mai mulinci to sai musulunta din misali bin da ba taba yi ba ba wanda aka taba zagin zaka ci mai mulinci ya dawo kan hanya ba taba wannan ba dan ba musulmi shine da mutane bane ba to amma kaddara kai tunda kai ne sarkin masu wazi da ka tsatsi ne mai kan cin mai mulinci sai ya dawo kan hanya dan Allah zai dinga tuna ka da alkhairi ne ko da tsino da kai mai da tsino da kai mai ne kullum ya kinga bai mantawa dan dan adam bai sa ci mai mulinci ka dubi yaro dan karami wanda baya da wayo in kana matsa mai ko ka ce zaka dauke shi sai yake ya sani bai yadda da kai ko da ku zanzare mai idanu kake da kanka sai gudu ta zafin ci wannan Allah shi da bashirin addini yace fa qul lahu qawlan layyinan ku ga masa zance mai sauka mai taushi la'allahu yatadhakkaru ko cewa zai wazantu aw yakhsha ko kuma ji tsoron Allah ma'ana hadafin mai wa'azi shine a wazantu kuma ji tsoron Allah ba hadafin ka shine kowa ya shiga wuta ba hadafin ka kowa a samu ya samu rahmar Allah kai ma sai a gudu tare sai a tsira tare menene qala rabbana sai suka ce suwa da annabi Haruna nawar ne na'am amma yanzu da laminin su biyu kuma da menene yanzu Musa na wakiltar Haruna ne kan mace na karatu kar ku manta ko wajen addu'a ai Musa ne ya dinga addu'a ko Haruna na ce amin sai ce kad ujibat da'awatukuma an kabi addu'a ku biyu wanda ke nuna duk inda kai musharaka wajen wannan aiki to kai ma za a baka mana wannan aikin irin aikin alkhairi ne kama kana da lada eh aikin sharri ne kama kana da zunubi qala suka ce rabbana ya allah malicin mu menene inna nakhafu an yafruta alaina muna jin tsoron fir'auna yayi mana wuta an fice nan karatu muna jin tsoron yayi mana wuta da mun je ga maka su sararu mu fada mana da bala'i kawai shine yafruta alaina aw an yabga ko ku girman kai bijire so suna menene suna jin tsoro oh ashe mutum ya ji tsoron makiyi ba laifi bane ba ko laifi ne cewa a tun da kana jin tsoron makiyi to baka da imani a baka da morewa baka da morewa gane Musa ya faɗi gaban Allah cewa Allah muna jin tsoro an fahimci na karatu dan kaga zaki ka gudu sai baka da tawakkali na'am wannan tawakkali ba ka barewa a cikin karatu an ba samu wannan lokacin ma ba san albasari akwai masana shi mai Amir ibn Abdullah da shi da almajiran saka nan za su ta yi sham sai suka yi zango tsakaninsu akwai inda su wuce akwai inda ake akwai abin nan korama haka nan inda za su sha ruwa a yi wanki a yi wanka a wuce an je ɗiban ruwa sai ga damisa kowa sai ja baya shi Amir ibn Abdullah ɗin nan sai ta kawai malam sai zai ɗabi ruwan kawai yana takama ya koma ga ta malam ba ku shakka ya ce a ina ai da Allah ya ga cewa yana jin tsoron wani ba shi ba to gar ma damisan ma ya kaka cicala ni ya ce kawai ka ga wani yayi kawai ma masar basiri zai ji labarin cikin da Allah jahili ne ya ce kar hafa mani wa khairun minhu wanda suka fi shi alkhairi sahabban manzon Allah sun ji tsoro sun gudu Habasha kuma haka nan ba sun ba Makka sun yi jiya sun koma Madina ba tsoron sa suka bari ba sannan jahilci ne kana kullun shi jahili abinda ba addini ba sai doka addini ne ha ko anan hunto fa ni na san mutumin da shekarun baya so dai kai yake fita sati daga juma'a sai juma'a yake fita to kuma sai ya shaka a wali ne ai bai fita daga juma'a sai juma'a dan Allah an manne jahilci yanzu wanda bai zuwa sallar jami'i so biyar wali ne ta marketing da jahilci ne shi rashin fitar shi ne so sallar juma'a kada yake zuwa to ya kuma wali daraja shi ake kaga jahilcin kenan in ba jahilci ba duk wani Abdullahi da musu cewa duk wanda ba gashi a sallar isha'i ba da sallar su ba to mun muna dauka shi munafiki ne
to shi wannan gaba ɗaya sati ɗaya bai sallah ko ɗaya masallaci sai ran juma'a zai fito sallar juma'a kuma da ya shiga sai juma'a bai zuwa ko kuma waliyi ne kuma nan wanda akai kuma ni na san a nan ganin kuma wanda ba wanda ya taɓa gani a lullar shi alwallah ba wanda ya taɓa gani da ke alwallah wai shi ma nan wali taka ne da Allah jama'a an taɓa gani a lullar mana kuma taɓa gani ba to shi ba taɓa gani a lullar shi ba kuma bai a lullar oho sai har labari ba ke ci kaga ba wani taɓa gani a lullar shi wai ma'ana wai su ai sana a lullar shekara kafin ci wannan tun da shi wali ne yana lullar shekara yana lullar wata to in ban da jahilcin mutane a lokacin da Allah jama'a shi abinda ke kare a lullar akwai bacci kuma bacci to yana yi ko bai yi ai a lullar ta kare wannan shine sharrin jahilci abinda ba addini ba sai mai da shine addini abinda ke addinin ba sai ba shine addinin ba Allah ka saba da shi sai suka ce inna nakhafa an yafruta alaina muna jin tsoron ya mana wuta aw an yatqa ko kuma ya bijire ya dagawa qala Allah ce la takhafa kar ku ji tsoro innani ma'akuma ni Allah ina tare da ku asma'u wa ara ina ji ina gani wannan ayar ita ke fassara wa ma'akuma yana makuntum ah ai kun ce Allah ba kowa yake ba to kai na ce wa ma'akuma yana sace to yi shiru zo nan ka ji in yace wa ma'akum yana makuntum to me yake nufi to ga yanan innani ma'akuma asma'u wa ara fassara kenan duk inda kuke ina ganin ku ina jin ku shikenan shi da wa ma'akuma yana makuntum ba wai da za ta shi ba ah da zai shigo ka shiga toilet ya shi ma sai shigo inda kowa yake da zatin shi na'am in kana da hankali ko Qur'ani kana shiga da shi toilet ne balle Allah ma da cin Qur'ani afa can nan so ma kai ma kuntum ma'ana yana tare da ku yana jin ku yana ganin ku amma da zatin sa ar-rahmanu ala al-arshi stawa afa can nan karatu ma'iya malaman mu na tafsiri suka ce kala biyu ce shi akwai ma'iya khasa akwai ma'iya amma akwai ina tare da ku nake bantattun bayan Allah in yace ina tare da wadannan yana nufin zai taimake su zai ba su nasara inna Allaha ma alladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun Allah na tare da masu tsoron Allah masu kyautata ibada ma'ana zai taimake su zai shiryar da su zai ba su nasara an fahimci wannan karatu akwai ma'iya amma wadda ta game kowa da kowa shine wa ma'akum aina makuntum yana tare da ku duk inda kuke yana ganin ku yana jin ku ina fatan fashi wannan inna Allaha ma as-sabirin mai amma ce ko hasa hasa ce Allah na tare da masu hakuri ma'ana zai ba su riba a kudin su a nan duniya kuma zai tabbace su duniya da lahira an fashi wannan karatu shine ce la takhafa innani ma'akum asma'u wa ara saka ya فَأْتِيَاهُ فَقُولَا إِنَّا رَسُولَا رَبِّكَ فَأَرْسِلْ مَعَنَا بَنِي إِسْرَائِيلَ وَلَا تُعَذِّبْهُمْ قَدْ جِئْنَاكَ بِآيَةٍ مِّن رَّبِّكَ وَالسَّلَامُ عَلَى مَنِ اتَّبَعَ الْهُدَى إِنَّا قَدْ أُوحِيَ إِلَيْنَا أَنَّ الْعَذَابَ عَلَى مَنْ كَذَّبَ وَتَوَلَّى الله سي باسو دشي فاتي يا كوجي وجن وجن فرعون فقولا كوتشي مسا كاغا دك لمن تتثنيا شي اي كوتشي مسا إنا رسول ربك مو دنن منزني بيو ني na Allah mahaliccinka wato Allah ya fi kowa iya zance shi ba ce ake shi an rabbukum al'ala ba to farkon sakon a ce to mu da ka gani nan Allah mahaliccinka Allah wai kai ba mahalicci bane ba mahaliccinka shi ya turo mu an fahimci wannan karatu a suratul shu'ara shi ayi faqula inna rasulu rabbil alamin inna rasulu rabbil alamin ku ce mu manzan Allah malacin dukkan halitta ne surat shara ta zo da mufarrad rasulu nan kuma rasula mufanna to ya kai na'am wala fara da aran ma na'am
ko rasulullahi ashara Allah zaka kai haddar nan kuma ba yawa mana aha eh fahimta ko dai zama tun cewa alqur'ani saboda yana son ba musulmi wajen magana gaskiya ne kuma ya zama tun cewa wancan wannan rasulin yana daukar jami'i na'am to ne ka daga cikin yanzu babaji ashara ya ce inna rasulu rabbil alamin domin rasul a can masdar ce an fashe na karatu a ƙa'idar larabci idan masdar ta zo tana siffanta wani abu ta daga lokaci ma'anar jami'i an gane me masdar mabubbugar kalma idan masdar ta zo tana siffanta wani abu to ta kan ɗauki ma'anar jami'i akan mata ifradi kuma takan zama muzakkar an fahimci wannan to amma a nan wurin sai zo da yadda abin zai kasance duka su biyu za su tafi ya ce inna rasula ko mu manzanni ne biyu saboda haka da karatun nan da can ba wanda ya saba wani an fahimci wannan karatu sai ce ku ce masa inna rasula rabbika mu manzanni guda biyu ne na Allah mahaliccinka fa arsil ma'ana bani isra'il ka saki bani isra'ila tare da mu dan menene yana wahalar da su yana azabtar da su to iyalen su wala tu'adhibum adaina wahalar da su wa inna najaynakum min ali fir'aun yasumunakum menene me suke musu wa yastahayyuna nisa'akum suna yanke ayyan su maza su kakkashe su ban mata duk al'ummar da ake raya matan al'ummar ana kashe mazan an kashe wannan al'ummar shine abin da tura suka zo da shi yanzu zaka ta ji a radio liberation of women ko kan mane ba gender equality women kaza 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 women in politics women wane ne ka taba ji an ci ana yakin kare haƙin maza ha wai su mata ne da aka danne su ko ai danne su ni ban sani ba an fa can nan su sai a ce abban mata su yi karatu maza fa su su yi labaranci ba matsala har makarantar zaka kike musamman dan yara menene mata wai su yi karatu to mu wace karatu ina Allah shekar mata su karatu ai mu addini mu kowa da kowa kake karatu Aisha ba har maza take karantawa ba sai kana hada mata karatu dama ba addini yace haka bai ai mu ba inda addini mu hada mata karatu dama amma ba giran ba taimai ba tsara kisan koyawa matan ba ba bijirewa doka Allah kisan koyawa matan ba yau da safe na radio na ji mata ana hira da ta ne tana cewa abin da yasa su mata ba za a takara musulunci ne ya danne su karar haka ta duk wanda je aka ta fadi musulunci ne ya danne su addini ne ya danne su kaga an brain wash din ta tana ganin musulunci azalimin addini ne ya danne su wanda ita dan jahilci da ba ta sani banda ba da musulunci ba wallahi ita ta yi kadan ma ta daga hannu ma domin wa idal ma'udatu su'ilat bi ayi dhanbin qutilat in ba da musulunci ba aka fi aifi daya mace da ranta ake binne ta da ranta da abun kunya ne in ba da musulunci ba idan mijin mace ya mutu ba ta da gado in ba da musulunci ba idan mijin mace ya mutu ita ma gaje ta ake yi ko tana so ko ba ta so kanin shi ko wani shi kawai sai gaje ta in ba da musulunci mace ba ta da ikon ta mallaki duke kanta ita ma abun mallaka ce tamam musulunci ya danne su da ke an fesa masa guba irin na yahudanci amma ba haka ba musulunci ya bi hana mace ilimi ba amma da maza ta karanta abin da zai amfani al'ummar ta wanda zai wa addinin Allah aiki sun ci bi hana ta ba Allah ya sa mu dace sadaka Allah sai ya ce
ku gaya mashi cewa wala tu'adhibun ka daina azabtar da bani isra'il tarji inaka bi ayatin min rabbika lalle mun zo maka da aya daga Allah malaccinka wa salamu ala man ittaba al-huda amincin Allah kuma ta tabbata ga duk wanda ya bi shari'a wannan gaisuwa ce gare shi a sako ne cha duk wanda ya bi shari'a to zai samu amincin Allah duniya da lahira an fahimci karatu da gaisuwa ce daga zuwa ce assalamu ala man ittaba al-huda sanan su kawo bayani kamar da manzo Allah yayi mun karanta ko Buhari wasiƙa da rubuta zuwa ga Herakl ko sarkin Rome wa zai tana mana farkon wasiƙan baya tace ne farkon wasiƙan ya fata ku yi tunawa bismillahir rahmanir rahim aha aha sallallahu alaihi wasallam yawa a kai zallake kai kokari da kai ma tuno farkon amma ka zallake in nas gurka ni a kuka kai ba kai zallake duk ba so na mutum assalamu alaikum assalamu alaikum haka ne sai bismillahir rahmanir rahim muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila herakl azim ar-rum haka fara suka daita sai salamun ala man ittaba al-huda inni aduka bi diyat al-islam sarar ci da sarar wasiƙar kage nan wurin sallama shi amma su annan wurin sako ne cha duk wanda ya bi shari'a to ya kubuta daga ainihin Allah da kuma azabar Allah ina fata fice wannan inna ka karanta inna qad uhiya ilaina yalla boy mu an ga amma na wahayi abin da zasu ga wa farawuna kenan amma na wahayi annal azaba ala man kadzaba wa tawalla cewa ita dai azaba tabbas wajiba ce ta tabbata dai an tanade ta ne akan wanda ya kareta annabawan Allah kadzaba wa tawalla ya bada daga imani fa anzartukum naran la yaslaha allazi min kazzaba wa tawalla fa amma man taga wa athara alhayata ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa ina fata fice wannan wannan shine sakon da suka kaiwa farawana to bari mu ji abin da zai ce na'am qala faman rabbukuma ya musa qala rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada qala yace faman rabbukuma ya musa musa ku waye Allah naku gobilan nan ya ana mara sauki in kaje shu'ara kalmomin sun fi rashin hankali da rashin ladabi qala fir'aunu ma rabbul alamin wai me kuma rabbul alamin ma tawlakanci jiye wa ma rabbul wai me kuma wani mahalicin duka halitta to dake annabin Allah ne gwani ne gwanaye to rabbus samawati radi ma bainahuma in kuntum muqinin mahalicin sammai da kasai da wani tsakaninku abin da ke tsakanin su inda kuma sakankancewa ne shi ya aiko ni qala liman hawla wa la tastami'un ya khalifa dawa ce ba ku jin wannan yaron da ko ba Musa bane ba shine ba ku ji abin da ke cewa annabi Musa kan sai magana ya kalle su ce rabbukum wa rabb abaikum al-awwalin to hukun bi magana wanda ya turo ni shine mahaliccin ku da kakanninku na farko kace inna rasulakum alladhi ursila ilaykum la majnun lalle wannan manzon naku da aka turo ku dai mawakaci ne anan musa sai zage shi ma sai ce menene rabbul mashriq wal maghrib ma bainahuma in kuntum taqilun mahaliccin mafita rana ne da mafadarta in dai ku masu hankalin ne eh ba ce ni mawakaci bane ba to yaya ku ya hankali a gano wani mahaliccin mafita rana da mafadarta abishi Allah ka samu dace sai ya ce kama rabbukuma ya musa waye ya turo ku mahaliccin ku din ya kai musa ala rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqa thumma hada yace allan mu shine wanda ya ba dukkan wata halitta halittarta duk abin da ka gani to allah shi ya ba ta halittar da ya mata ba ta halicci kanta ba thumma hada sanan kuma sai shi da wannan halittar a kaidan malaman tafsiri cikin usulul tafsir ana iya samun aya ta bada ma'anoni guda bakwai ko sama da haka kuma duk daidai suke duka daidai suke ba kuma wasu ɓangarori na ilimi ba ne ba shi sa wannan ayar malaman tafsiri tun kan Abdullahi ɗan Abbas ɗin su Imam Mujahid Sassan Basri kowa ya bada fahimtar sa kan wannan aya kuma ta bambanta da ɗan uwansa
amma menene duk sako dai suke sawa rabbuna alladhi ata kulla shay'in khalqa abdullah abbas ya ce abin da ake rufi a nan wurin allahmu shine wanda ya ba dukkan halittar dukkan halitta halittar da ya dace da ita me yake nufi da halicce ka namiji to sai hada ka da wanda ta dace da kai ita ce wa dace ki sabu ke zaman ka ta dace ko ba ta dace ba na'am in kana son gare ta dace ko ba ta dace ba samu namiji ku zauna tare eh ka ce ka ya kama ra bayi za ka majalisi ya tuga ba to shin ka hakan ka dawo za ka gare tare lekin hadin bai ba an fa cewa ko ta halitta sai ba ta aboki gwamin to da dace da ita kun mutum sai aka halitta mai mace mutum yan wasa ba halitta mai dabba ba dabba ka halitta mata mace yan wata ba halishi mutum ba an fashe na karatu wannan shine fahimta Abdullahi ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu Imam Mujahid yace Allah ya ta kullu shay'in khalqa wanda ya ba kowa irin halitta da ka gani a jikin sa shi ya bashi wani yayi shi dogo wani gajere wani baki wani fari wani shirim wani kuma kamar da kasar zangarniya kuma yanzu zai cinye duk abincin garin nan ba zai canza ba amma can nan abin ba abinci ne aka kalice shi wani kuma za ka mai da jikin amma da ya dan huta kaɗan ja ya mana isa ne wasu shi ne shine ni lokacin da na san shi 1992 ke kai ya kaba ce to aka gani za ka amma can nan shi ya ba kowace halitta da ka gani kuma na sha gaya muku alladhi ahsana kulla shay'in duk halitta Allah ba mummuna ciki ba mummuna kuma za ne ɗan wulaƙanci kada Allah mai zanci da ita da Allah kankan ta wata abin da ita ƙarya kake wallahi kyakkyawa ce idan kake zagi inda za ka gane cewa kyakkyawa ce wallahi wani zai iya bada albashin shi na shekara guda bashi ita ko ka ci malam Musa ka gani inda mummuna ce wani zai bada kudin shi a bashi ita ne babu kuma wallahi kai da za ka ga wani a ce su hito da shi da matar shi za ka rinzu da kwarar ya kware ta kawai hito wannan ba ta gani ne a kare ba ka gani kare ba ka gani eh bature ita bature ne nan da kare nake ke zagi sun mahada kuma ya shirya da kowa da dukkan halitta ga abin da ke maslaha gare ta yanzu sani kafinta ne kuma kanin bane ba Allah saka alkhairi Musa ba daba zame ne magani yake shi magani yake da yanzu da zaka aje sani a shagon Musa gobe Musa ya ta yi ban mai kaya barra za a yi in ba baki sakai ba Allah kiyaye kuma da za ka kai Musa shagon sani to bi izinin Allah ta'ala ka haɗa shi da hamma da Musa da ya dalaka awa ɗaya za ka gaji ni an fashe nan zai lalata ka kuma ya lalata kan shi don mene ne kowa akwai inda Allah ya shirya da shi zuwa gare shi aikin wani wani sai kallo iko Allah kuma kenan duk yadda ka kai ga basira baka aikin da wake yi shi kuma yafi cin tuwo sauki a wajen sa to shine ata kullu shay'in khalqa thumma hada kuma sai shi ga kowace halitta da yadda zaka abin da ke musala gare ta kuma babu matsala a rayuwa Allah ka samu dace zamu za ka nan insha Allah ta'ala idan Allah kai mu da idan Allah rana ta zamu ci gaba malam naibin limamin mu yana mu'amala sosai da yan shi'a yana zuwa sunan su suna yi mashi sallama yana musu shi ma yana musu har janaiza yake zuwa nasu sai na gani ban yi mishi sallah to na yi daidai ko kuskure a yau tun yashi ba kai daidai almaru ma man ahabba mutum na tare da wanda yake so yana mu'amala da sauran shi ma shi ne kawai an fahimci na karatu Allah ya sauke kuma ya ce daga hannu lokacin kabbara harama mustahabbi ne da gaske yake daga hannu lokacin kabbara harama mun karanta ta sunna ce ina da mace wannan kabbara harama ce farilla amma daga hannun sunna ce ai me ne sai ya yaddi da hudda da waɗannan mutane in ba ga shi ba cikin su yake kawai shikenan
mala idan ka yi mutum nasiya sai ya ƙi ɗauka saboda ya ga ka aikata abinda ka hana shi ba tare da ya bincike ka akan dalilin da yasa ka aikata wannan abun ba. To malam muna sa faɗakar da mutane akan wannan. To kullum abin da ake so idan aka maka nasiya shine ka tabbatar cewa abin da ka gama gaskiya ne. Ka tabbatar to ka gyara. Wanda ya ma nasiya yana yi bai wannan dubi shi haika ba. An fahimci nan karatu? Shi wanda ke mutane nasiya ai ba shi aka shi malaika bane ba shi bai da kusure ba. Ina ta fahimci wannan. Shi ma ya dinga gurin gyara nashi kurakura. Yawwa. A wajen sallah mutane ba son yin sahu yadda ya kamata. Sai ga kowa ya ware kafarsa. To a ja mutane kunya kan wannan. To wannan ko ga mai karatu ko da Buhari ne cewa cika sallah dai cika sauda cikin cika sallah. Kuma duk al'umma da ba su daidaita sahu to shedan zai shiga tsakanin su ya sanya musu kiyayya da hasada da fada da juna. Allah kare mu da karin sa. Malam da Allah yana son bayani akan waɗannan ayoyi guda biyu. Innal ladhina tawaffahumul malaika ila akhiriha. Illal mustada'ina min ar-rijali wan-nisa'i wal-wildani ila akhiriha. To kai ma ila akhiril usbuh. Yawa ila akhiril usbuh kai ma. Zuwa sati mai zuwa sai ka ce rubuta aya cikakka. Sai a fassara ma ita. Mun ba mu fassara gunjo aya. Amma jannan ina ba ce ina da kasala. Da kasa rubuto aya da kalma kake tambaya yanzu a ciki ga sai fassara ma kalma din. Fassara aya kake so to sai rubuto ta cikakka. Ina da mutunci wannan. Eh. Malam ya halatta a ci dabbar da suke yawo a sama kamar su kurciya, shamuwa, waiwa, aku, hankaka. Mafi sauki gare ka kawai ka samu karatun manoma wadda makaranta babu ya mawadda kan wannan. Akwai wanda ake shakwani bacin su, kowa kanin mane ba. To sai ka ji kawai, amma ba nan za a dinga ce ma ana cin kwalo ko bacin kwalo ba. Ya halatta dabba daga cikin ruwa kamar su tana, gwazzama, waiwaire shi wannan da dabbobin suka dame shi. Dabbobin daga cikin ruwa halal ne a ci su banda kwalo. Na ta fahimci wannan. Dabbobin daga ruwa halal ne a ci su banda kwalo. Kwalo na sirri manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya hana aina a kashe kwali. Duk dabba da aka hana a kashe ta to cin ta zama to haramun kenan. An fahimci wannan. To na ci mu lokacin mu. Ga ta dogo sika nan karanta mana zuwa rana to ka haddace bayan insha Allah. Ballar mutum ne yi mafarki da mace to ba zai iya wanka ba saboda sanyi sai ya dandama ruwa kuma lokacin sallah ya yi amma lokaci to shi zai sallah kanin da ko zai alwala ba magana alwala dandama ruwa zai yi ba maganin samun jami'i ga mai janaba. Ruwa za ka din da maka yi wanka maganin jami'i Allah kai mu gobe kuma Allah kai baza an fahimci wannan inda aka yadda ka yi taimama shine inda kafin ka danna ruwan rana za ta fito an gane kafin ka yi wanka rana za ta fito lokacin sallah zai wuce kenan to nan wannan taimama za ka yi sai ka yi sallah sai ka danna ruwa sai ka yi wanka amma dan ka samu jami'i ba a taimama dan a samu jami'i an fahimci wannan karatu eh dole ka yi wanka malam hukuncin wanda ke bin bashi ne sai rashin lafiya ya kamata sai ya tana mata sai ta ce idan ya samu kafin ta rasu ya bata idan ko ta rasu ta yafe masa okay ita take bin wani bashi an gane sai ya samu kudin sai ya ki bata har ta rasu to me hukunci zai biya gobe kiyama cewa ta in ya samu kudi kafin ta rasu ko ya biya ta in gobe samu ba ta rusa yayi me ya samu kafin ta rasu sai ya loge kaga mafi alkhairi yaje kai wa magana kawai amma ba ka sai ya biya gobe kiyama dan ta sanya sharadi Allah ya sauke wani gani yake ban kana bin shi bashi ba matsalawa wani gani yake ba matsala wani dan wulakanci ma sai yayi ka bashi sai ka mutu sai ya zo in an karba sai ce ba da imani dan a ce an yafe. To idan ka fahimci mutum haka yake da gangan ne yake sai ana ka bashi so yake sai ka mutu kai kuma sai ka bo sai ci ce ko na mutu ya kawo karkwansa amma jannan
ko na muce ka farko wansa abinda bai sauɗin kaga sai ya yi shi jan sai zai biya ka lahira Allah ya sauƙi idan kaji ko wani ne ya ce to bashin nan dai ko dai a bari sai lahira ne ka biya yace yauwa a bari sai lahira kaga bai yadda da lahira ba da ya yadda da lahira Allah bai faɗa haka nan gane yake abin kaman tatsun ne ya ce yaro bai san wuta ba sai ya taka mutum bai san gyara ba sai ya mutu tukun zai gane bai da wayo Allah ya kare mu da karesa dan Allah fa salamun me wannan wama tahta thara to kai lalle kun dade a makaranta ku wama tahta thara ji aka rubuta ka wai wannan sharqiya ce ko gabiya abinda ke karkashin kasar teku tana jan nan cikin can kasar teku ba akwai kasa ba to Allah ya sa abinda ke sama ya sa abinda ke kasa abinda ke karkashin kasar teku ma ya sani shine wa mata ta sala Allah ya gafarta mana zunuban mu Allah ya kara mana imani tare da san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam Allah ya shiryar da mu shi na addini Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mai kun binta ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mai kun guje mata wanda ba su da lafiya Allah ba su lafiya mu da muke da lafiya Allah kare mu da lafiya da azumi mai albarka abinda ba mu yawa Allah ka iya mana abin da ya fi karfin mu Allah ka fi karfin sa Allah kare mu da kariyarka daga sharrin masharanta da hasada da mahasada da makirci masu makirci subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk assalamu alaikum